Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa mun ƙara dawowa da sihiri ko in ce da sirrin da yake karya sihiri wanda aka yi shi da 'ya'yan itatuwa. Yan uwa wannan 'ya'yan itatuwa zai iya yiwuwa ta kowace siga a yi ma amfani da su a yi ma abu mara kyau. Ka ga harkokinka sun taɓarɓare, ko kuma a yi ta ma alƙawari a ƙi cikawa, ko kuma ka kwanta jinya ko kuma ta larura tana damun ka a je asibiti a yi maganin, amma Allah bai sa an samu sauƙi ba. To yan uwa ana samun sassaƙen malga. In aka je wajen 'yan magani ana ce musu su bada sassaƙen malga za su bada. To yan uwa in an dawo gida sai a samu ko nono, ko kunu sai a zuba a ciki. Wallahi yan uwa in dai zaka juri sha kai kwana 19 kana sha, to wallahi duk wani abu mara kyau da ya danganci jifa ko sihiri, in dai da ice aka yi amfani ko da wani ganye aka yi ma wannan sirkullen, to yan uwa wallahi ka warware shi. Alfarman manzon Allah. Hadiyya ko in ce tukuicin wannan aikin ga wanda ya ji kuma ya ji zai ɗauka ya yi, to shine ya yi following ɗinmu kuma ya share ɗin bidiyon nan saboda yan uwa su amfana. Duk wanda ya yi wannan to ya ɗauki aikin kuma in ya zai ga abin da yake so. Saɓanin haka kuma to yan uwa sai dai a sha wahala. Saboda kowane sihiri yana tare da hadiyyansa. Wasu a ba su kuɗi, wasu a yi musu wani aiki. To mu yan uwa saboda yan uwa su amfana ne ma muka bujuro da wannan. In ba da ban haka ba da mun ce a ɗauka kyauta a yi. Assalamu alaikum warahmatullah.